Rasulallah marhaba. Ya Rasulallah marhaba. Ya Rasul assalamu alaika marhaba bika ya sayyidi. Mai iko kaban dama in jaddada, ina zo yau ma na maimaita aikin wanda ban da ya shi har abada. Karaba ni fikira in yi yabo in sake a sanda da ke yi ma a jikina da ji kayi murmushi. Jandal Hassan da Hussein ya muradi Amadi. Ya ga annabi da tsuwar zuciyata, ahali sa a sahabu su si da aliyu angon binta, su suka samu dukan gata. Na zamo mai naci gare ku Maka da Madina nake fata in zo da marhaba marhaba zan ji daɗi. Marhaba bika ya shugaba. Duka aka waye da adalci shugaba. Dole mu ma marhaba. Ina da kai annabi karkabari na kaskanta a idan mai kiya babu daɗi. Marhaba bika ya ahalin wasalalin annabi godiya mun gode. Kai da ka zo da shirya aka gane duk wata barna ka kaɗe. Marhaba bika sayyidi kai da kaɗai haɗaɗɗe. Kowa a wargaje yake sai da ka zo ka haɗa ka yi hani da raɗa annabi daɗi. Rayuwa ta duka ta ƙare akan yawan tunaninka ne. Zuciya ta bautar ka a koda yaushe wannan haka ne. Musulunci naka ne. Duk ibada sai da kai in an ko a fice a bar mu da kai
wallahi ya fi daɗi. Marhaba bika ya shugaba, marhaba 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 bika sayyidi, marhaba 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 Rasulullah, marhaba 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 bika sayyidi, marhaba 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 Rasulullah. Suleiman Abdallah ne, Suleiman Abdallah on the mix.